Alkasim, wata alfarma nake nema a wajenka. Wace alfarma umma? Faɗa min ko menene insha Allah sai. Na san kana son Sahiba. A duniya daga mahaifinka sai kai sai kuma ne. Mu ne kaɗai nake da tabbacin za mu iya sayar da rai akan Sahiba. Tabbas haka ne. Alkasim, na san ba mai riƙe Sahiba tsakani da Allah ba fargaba ba damuwa sai kai. Umma, ban gane ba wani irin riko kike ne? So nake ka aure Sahiba. Ni na aure Sahiba? Akwai aure tsakanin ku da Kasim. Kanwarka ce. Amma ba kanwa ta jini ba. Za ka iya aurenta. Umma dan Allah ke shiru. Umma, bayan maganar da ke faɗa min yanzu, akwai wanda ya san da wannan magana? Babu. Kai kaɗai ne. Ai sai na nemi yardarka, sannan zan je in nemi yardar Sahiba. Idan kuka amince, sannan sai in samu mahaifinka da maganar. Umma dan Allah, dan Allah umma ina roƙonki, kar ki raba zumuncin da yake tsakanina da Sahiba. Ni yayinta ne umma, ni yayinta ne kuma haka nake, kuma haka zan tabbata har abada. Ta ina ma zan fara? Da aure kanwata? Impossible umma. Umma ni ban taɓa kallon Sahiba ba a wani matsayi ban da na kanwata. Kanwata ce umma. Sannan ko ta za ta yi da auren ma umma, wallahi raini zai shiga tsakaninmu. Wallahi zumuncin da yake tsakaninmu zai lalace. Umma, Sahiba ba wanda take so a duk duniyan nan sai Mubarak. Dan Allah umma, dan Allah umma ku daure ku aura mata wanda take so, kar ku zalunce ta. Please umma dan Allah ku daure. Baka yadda ba kenan? Ban yadda ba umma, kuma ita ma na tabbata ba za ta yadda ba. Me yasa ke baka da haka? Dan Allah umma ki bar maganar nan, nauyi yake min wallahi, kuma na ba sa son ji. Dan Allah umma ki bar maganar nan. Shikenan, tun da haka kace. Umma, na roƙe ki da Allah, ko da wasa ka ki dauko maganar nan a gaban kowa. Dan Allah maganar nan inda muka yi shi a nan mu binne ta cikin nan ɗakin. Sannan kuma ina so ki sani umma, idan har aka ɗaurawa Sahiba aure da wani daban da ba Mubarak ba, to gidan jiya za a koma. Duk abin da ya faru a gidan Nasir shine zai sake maimaita kanshi umma. Sabida Mubarak take so. Umma kuma tunda dai har ga mahaifiyar ta zo ta nemi gafara kuma an yafe wa juna, dan Allah a daure a aura mata shi. Ta aure wanda take so ta samu farin ciki, dan Allah dan Annabi. Mubarak, mahaifiyar Sahiba ta faɗa min abin da ya faru tsakaninku the last time da ka zo gidan nan. Kuma bayan tafiyar ka ita kanta ta yi tunanin cewa abin da ta yi bai dace ba. Wannan dalilin ne yasa ta ce a kira ka domin a baka haƙuri. Babu komai abba, saboda ni ban taɓa ɗaukan hakan a matsayin laifi ba ko kaɗan, saboda na san a lokacin damuwar da muka shiga kuma irin ta kuke ciki. Haka ne, to tabbas ina so in sake jaddada maka, in tabbatar maka da cewa mu mun san baka da laifi.
domin kai kanka ka shiga damuwa da ɗimuwa a dalilin wannan abu da ya faru. Alkasim, faɗa masa. To, mun zauna kuma mun amince. Ko a yau idan ka shirya sai a ɗaura aurenka da Sahiba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Alkasim, ai ni ko yanzu ka ce I'm ready, a shirye nake wallahi. Mubarak, ka yi haƙuri kaji? Ka kuma ba hajjin ka haƙuri. Hajiya ta bata taɓa ganin laifinki ba, har a yanzu ganin laifin kanta take yi. Yanzu dai abin da muke so shine ka je ka turo iyayenka, amma zai fi kyau a ce ka turo yan uwan mahaifinka, saboda abin da bani mamaki shine kowancan karan naga su dangin mahaifiyarka su ne suka zo suka karba maka aure. Suna nan wallahi abba, kawai dai da yake sun yi nisa ne, su kasan yan kamar ne, kuma da yake ba zaman arziki suka yi da mahaifin namu ba, shi yasa. Amma insha Allahu za a nemo su. To ba zai ba haka, yanzu is your responsibility kai kokari kaga kun shirya da su, saboda su ne iyayenka kuma su ne ya kamata a ce sun shige maka gaba. Maza yan uwan uba da su ake kirari, saboda barin gaya maka da na tabbata inda a ce yan uwan mahaifinka ne suka zo karba maka aure a wannan lokacin, ko da ita mahaifiyarka ta ce a lokacin a fasa, to suna tabbata za su tsaya tsayin daka suka cewa an ɗaura wannan aure. Saboda haka ai haƙuri a neme su. Sannu baba. Sannu. Sahiba.